Sauyin kaddara, sauyin kaddara. Zai fara aiki tun da kika sha na sha kin ga kawai sai mu haɗu a duniyar sama. Aba Mero. Asma'u, na ce ban ga kauko ina ta shiga ne. Wai kake tambaya na? Mu ma yanzu haka tunanin da muke yi kenan. Ya kake wai ma tambaya na ne? Gidan mu ɗaya ne da ita? Wa'ansu suna bin matan da ba nasu ba. Subhanallah. Kuma abin da ke damuna an rasa gano ko so a yi suke aikata wannan abu. Ta bi shi ta bin moda gefe. Daga sakolli ya todari da ita. Gashi ta bi shi. Sauyin kaddara, sauyin kaddara. Kana nan? Ina nan. Na leka ɗakin ka wankan ka ba. Sai na duba fara na ɗauka kana can kana kallon labarai. A baki ko kullum ne mutum zai tinka kallon labarai. Ai a waya ma ana karanta jami'u ai. Nan ne zuciya na kira. Da sha'awar zama yau. Ikon Allah. Alhaji manya. Yanda na ganki ina fa na tabbata akwai magana bakin nan naki. Da ki shigo da murmushin nan. To, gaskiya da magana. Ummi ta same ni jiya da daddare. Ummi kuma lafiya lau? Lafiya lau. Ta same ni akan tana so in an ba su mutum makaranta, tana so za ta kai ta je ta ga kawunta. Sai ce to ta bari duk yanda muka yi da kai an samu ta sai mu magana. Wannan ba matsala bane. Allah ya kai mu lokacin. Kai, wannan yarinya. Akwai da zumunci ba. Gani nake ko bayan mu za ta ci gaba da wannan zumuncin. Gaskiya ne. Allah ya mata barka. Amin dai. Dama ina da sakon da zan take so na aika kawai. Kin ga abin ya zo daidai da ke sai ta ba ta take kawai. Ko ba haka ba? Gaskiya. Gaskiya. Allah ya kai mu. Amin. Yaya kuma sakon da na cin ki aika din? Na aika kuma mun yi waya da ita. Ta cin Allah da cikin sati mai zuwa za ta turo mu da su. To shikenan. Allah ya kai mu. Amin. Allah ya kai mu. Allah ya ba mu dace. Hajiya kenan.
Ya ki a mana kuma ya. To. Na da muku abin da ba ni. Akwai special too. A sosai ma. Allah. Allah. Shi kenan ina nan ina jira. To shi kenan. Bari shiga nan. Shi kenan. Mami, na shirya zan wuce. Lalle to. Kuma kina son ƙauyen nan da haka. Ake shirya da wurin haka? Haka umma. Inga ina so in je in ga kawuna, in ga antina, sannan in ga ƙawayena. Saboda gaskiya mun daɗe ba mu haɗu da su ba. Ummi kenan. To ga wannan. Abban ke ce in baki. In kin je ki ba kawunki. Kuma akwai kan abinci na nan sa a mota. Ummi yanzu kina nufi har Abba ya fita da sassafen nan? To, ko sallama fa ba mu yi ba. An kira shi tun asuba. Ya fita kin sai na aikin nasu. To, Allah da shi lafiya. Amin dai. Ni dai ummi nasiha da zan miki shine ki kula da ibada. Kar ki wasa da addini ki. Kina jina ku duk inda kike ki zamanto mai ibada, mai tsoron Allah. Ki kula da kanki. Kar ki je ƙauye ki ci za ki ga abin da ake a ƙauye ki za ki ɗauki ta biyu har ki wuce nasu ma. Ba na son haka. Kin ga duk inda kike tarbiyyanki yana a gare mu ne. Ta haka dan Allah ki kula da kanki. Kina jina ko ki kama addinin ki kama ibadarki. Kar ki wasa da ibada ummi. Ummi na je. Insha Allah ba zan yi ba. Zan yi kamar yadda kika ce. Shi kenan. Kin ga har kullun shi shedan burin shi. Ya ga duk hanyar da zai bi ya kawo maka da naka tunanin hanyar yake bi. Don haka idan ka jajirce wurin riƙe ibadanka ba yadda za a yi shaidan ya rinjaye ka har ya galaba a kanka. Mami, in Allah ya yarda za mu ci nasara a kansa. To shi kenan Allah ya yarda mana. Amin amin. To mu je raka Allah ya miki albarka kin je? Na ji mami zan misin ɗinkin mota. Yanzu mu je raka ki mota in kin je ki gaida min da kowa da kowa. To za su ji gaba ki yanzu kamar kar ki tafi ki bari ni. Ni kadai za ku bari a cikin gida. Anya ba zan bi ki ba. Ni ga raka ki direba na jira ni. Sauyin kaddara sauyin kaddara. Allah ya kara ma daraja. Liman. Allah ya kara ma daraja. Wannan abu yana damuna. Har yanzu an rasa gano wa'anda ke shiga gidan mutane wajen matan aure. Allah ƙara maka yawan rai. Wannan abu sai an ɗauka ƙwaron mataki akan wannan al'amari. Wanda yake an rasa yadda za a yi a gano waɗanda suke wannan ɓanna a wannan gari. Yau a shiga gidan wancan, gobe a shiga gidan wancan. Mutane sun zama kamar aljanu. Ranka yi daɗe. Ni inda za a bani izini zan kamo su. Mutane ne fa kamar mu. Yau ko aljanu ne? Ni a gaya min aljani? Wurin kakana fa na tashi, sarkin bori, mutumin da sai ya hau tsamiya sai ya wata guda akan tsamiya. Bai sakko ba, aljanu ba wanda bai magana da su. Su din ne! Malado, ni a gani na tun da gade manya sun taru ga al'ulma'u. Malamai magana annaba Allah shiga wata. Waɗannan bayan Allah babu abin da ya kamata a yi masu sai addu'a. Sai addu'a. A masa addu'a. Shi ne zai kawo ƙarshen wannan abu. Allah ya taimake ka. Allah bai akwai wanda nake zargi kan abubuwan da ke faruwa a garin nan.
domin ranan nan na dawo. Kai san kila. Allah ya taimake ka. Zargi akan abin da baka gani ba kuma baka tabbatar ba yana da wuya. Saboda haka ba na son ka isar da bayanin da baka gani ba kuma baka ji ba. Wannan tabbas haka yake yalla bai. Allah ma ya hana zargi. Don in ka ce kana zargi akwai matsala cikin al'amarin tunda baka da tabbas. Kuma ba a yi wa mutum hukunci a ce an kama mutum ba tare da ya aikata laifi ba. Har a zo a ce za a zartar da wani abu a kansa. Allah ya hana zargi. Haji san kila. Barawon da baka kama da kaya ba ai ba barawo bane. Barawon ko da ka kama da kaya shine barawo. Saboda haka ya zama wajibi daga yau san kila a daga kula. Wallahi. A kula. Baki wannan sai ja ma wurin zargi kai ka zarge kanka. Reza ce. Shari'a sabanin hankali. Sabanin hankali in ji masu iya magana. Ka iya bakinka. To, ni dai na ji zan gyara. Kar ma ka gyara. Ai kai zaka sha dauri. Ko ba haka ba? Kai kamalan lado. Ni dai na da san kwanan nan. Ko ba yau ba. Wata rana wallahi sai an gano wanda suke aikata irin wannan abubuwan a garin nan. To kai in banda abin ka san kira? Ai dama komai yake da farko yana da ƙarshe. Haka yake malam. Ko ba kai ke ba? Mati? Sai ma an ƙara mai dogon bayani? Gara dai mai in bai gane ba. Allah ta yama ranka yadda. Allah ya taimake ka yalla bai. Allah ta yama. San kila. Allah ya taimake ka. Wato akwai abin da aka tanada na in ka tabbatar ba kai abu ba. Gaskiya. To hukuma za ta hukunta ta ko kai waye za ta hukunta ka ko kai waye. Gaskiya ne yalla bai. Gaskiya ne. Saboda haka duk abin da za a yi ka tsaya akan gaskiya kuma abin da ka gani ka faɗi gaskiya kuma a tabbatar da gaskiya ne amma in ƙarya ne to ba fa sani ba sabo. Ka ji magana. Allah ja zamanin sarki. Amin. Amin. Allah bai amma kai wannan haka yake. Gaskiya guda ce daga gare ta kuma sai bata daga ginta sai bata. Ka tsaya a matsayinka na san kila. Kar ka wuce gona da iri ko ba haka ba liman? Gaskiya ne mu Allah. Ai hakuri kar a ce mun yi shishigi fa ko ba haka mati? Ai gaskiya guda ɗaya ce kuma da kakinta sai bata. Wannan haka yake. San kila. Allah ya taimake ka. Ka tashi ka je ka kira min mai ro. Gidan Baba Ladi ya can wajen gidan Baba Ladi. An gaba. Allah ya taimake ka. Ka ce ta zo ina kira. To shikenan. Idan aka faɗi yarinya nan sai na tuna mahaifinta marigayi. Allah ya ji kan sarkin fada. Sai na tuna shi. Sarkin fada. Allah ya ji kan sarkin fada. Ai dama duk abin da ya abin kirki dole ne in ya mutu ko yana nan a faɗa abin kirkin da ya yi. Gaskiya ne haka ma in nutsu ya mutum ya aikata. Wannan tana to ka gani? To Allah ya sa. Kuma mutum nutsu ya aikata to za a yi ta zagin shi a yaje ya tafi da tsiyar shi can. Wato ni liman malado da sauran jama'a babu abin da nake tunawa nake tunani sai rana ɗaya da mai zuwa nan gaba za a ce kan labai ya faɗi ya mutu. Hatta malam Mati. Waye ya rage mana wanda zamu dauko mu je ba shi akan wannan kujerar ya ci gaba da gabatar da abubuwa cikin natsuwa da imani da tausayi irin yan labai. Hattara malam babu. Hattara malam Mati a daina mu mai gari fatan hattara malam Mati. Ai ba fata bace. Wato kuma ka san wani abu ne Mati? Ku saurara. Me imani ne aka yi magana mutuwa? To ba za ku saurara bane. Gabar magana mutuwa. Mutuwa dole ne a mutu. Allahu akbar. Ko kana cikin wani hali za ka mutu gara ka mutu a cikin halin kirki. Da gani ne Allah bai hala shi ina kwanan nan. Ina zuwa. Mati. Kuma shi rayuwar nan da kake ga mai imani mai tawakkali shi yake yarda da mutuwa. Gaskiya ne. Ka ji da kake yawa yalla bai magana mutuwa nan ko gezo. Ya yarda. Ya amince ya yarda. Yalla bai. Labai akwai ruwa ban je na ɗibi ruwa ba a gidan nan. Malam kalla. Ina so zan ɗan je ɗan ɗibi ruwa. Malam Lado. Na'am. Haka sa gyara kenan. Ai ka san idan ba mu je mun ɗan ɗibi ruwan nan ba wani lokacin abincin ma sai gagara. Yalla bai kai mun fatan ban gaya ma ba ina fama da ɗan kankare. Wallahi ka gani sai leda nake sa na ɗaura hannu. Allah sauki. Ka sani munafi. Ka ki gaya mai ne. Yi ma a dai dinga mana addu'a masallaci. Masha Allah. Madalla. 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 Allah sauki. Masha Allah. To, ni ma zan koma. Allah ba mu alheri. To mati. Allah ba mu alheri. To mati. Yawwa. Nagode. Madalla. Nagode.
mu dai lokacin ka ji kishin labai a nemo mu to shi kenan za mu zo mu duk bayanin da ya kamata mu zo mu yi bayani filla a fadar nan wallahi ko ga laifi ko dan waye in an kira mu za mu rike shi a mai bulala gaban ka kawai ko ba hausa kawai alhamdulillah amin lamari da taɓarɓarewa yake. Allah shi kyauta. Adama. Hai, wane yaro? Wallahi Adama da na san tun farko haka zaki bani haɗin kai. Da tuntuni na daɗe da zama ɗan gida. To ai laifinka ne tunda na yi ta aike ka zo baka zuwa. Tun lokacin da Halima ƙawata ta sanar da ni yadda kuke na ni ma ina da buƙatar ka zo. Amma na yi aike kake zuwa ko dan ni ba Halima ba. A'a, ce don Allah ba karki wannan magana mana. Ni matsala ta da ku mata. Ko da yaushe sai an dan kawo wani bambanci. Ke Halima ba mace bace, ke ma ai mace ce. Ai shine nake tambaya ko babban matsalar da nake fuskanta mijinki ne dan sa ido. Abun da yake dakatar da ai ni wallahi tallahi da ka taimake ni. Shi fa tunda na zo gidan nan zaman haƙuri nake yi da shi. Shi fa bai da aiki daga ya ci abinci sai dai ya kwanta ya ta bacci kaman. Kaji ta na surutu ya bada maza. Na zama dan gida ba. Ha tun yaushe. Daga yanzu. Zan wuce sai yaushe. Yamma ana idar da sallar isha. To ai ni yanzu ka zama nawa tunda kai kake biya min bukata. Ni zama na juna kai. Kake min goma. Shi ko wancan bai da aiki sai dai yayi ta zagaye gari sai surutu da ihu. Da ya dawo sai bacci kaman kasa ba ka ta fuska. Zan wuce. Yayi ƴar uwa. Abin da ya sa na aika aka kira ki saboda ba zai yiwu ba a garin nan kina ƴa mace ai ta kawo ƙaranki da ƙorafe-ƙorafe a garin nan. Mairo muna da rai ina sarauta a garin nan ba zai yiwu ba wannan kenan. Ba a da bayan haka kuma tun da na ce ki zo yau kwana nawa sai yanzu kika zo, kwana 3 sai yanzu kika ga dama kika zo. Ya dace? Ka yi haƙuri kawo. Ni ba wanda ya sanar da ni cewa kana kirana. Sai yanzu ne ma da na haɗu da san kira shine ya faɗa min. Amma ka yi haƙuri. Yanzu san kira? Abinda za ka yi mani kenan? Ranka ya dade. Na aike ka tuntuni ka ki gaya mata sai yanzu. Allah ya baka tsawon rai. Duk sakon da kake bani wallahi ina sanar da ita sai dai ta ce dai ta manta. To naji a yanzu Mairo duk irin abubuwan da kike yi da duk irin abubuwan da ake ƙorafe wurin ki ya dace? Wannan gaskiya ne mai gari. Ni da kaina na tashi na tafi har gidansu na je na yi mata nasiha domin abubuwan da take yi bai dace ba amma abin sai ƙara taɓarɓarewa yake yi. Ga ta nan haka aka yi? Ka faɗa. Mairo a gare mu ne ƴan uwanki kuma iyayenki ba za mu taɓa bari ki lalace ba. A wata kalma an ce hannunka ba zai riɓe ba ka yanke ka yadda shi. Haka yake mai gari. Ko ba hanzari ba? Haka ne mai gari, Allah ya taimake ka. Sauyin kaddara sauyin kaddara.
to ba da bayan haka ki sani ki sake sani babu wani abin da za mu sake yadda ki shiga wani irin hali in ba ki zama mutum ne kirki. Tabbas wannan gaskiya ne, babanta dai mutumin kirki ne, kowa ya sani. Allah jikan sarkin fada. Shi kan mutumin kirki ne, kowa ya sani a garin nan. Amma saboda haka sai dai mu ci gaba da yi mai addu'a, in kuma tamu ta zo Allah sa mu cika da kyau da imani. Amin malalima. Amin malalima. A yi haƙuri, insha Allahu ba zan ƙara ba. Ni ma ban san lokacin da na tsinci kaina a mummunan halin da nake ciki ba. Dan Allah dan san annabi ina neman ku taya na addu'a. Allahu akbar. Allahu akbar. Yin wata kalma da ta sanya ya mani jiki mai Allah ya maki albarka. Allah sa ki gama lafiya. Ya Allah na roƙe ka shirya mana da zuri'an mu. Duk irin abin da za a yi ba ma naka ba ko da dan wani ne kai mai addu'a Allah shirya ki. Na gode. Alhamdulillah tunda yanzu har kin gane cewar kin gane kuskurenki, muna addu'a Allah ya shirye ki, ki shirye mu baki daya. Amin malalima. Allah kuma ya baki miji nagari. Amin malalima. Amin. Ba da bayan haka na yi murna ki je ki kawo mana fura mu ta. Yawwa. Allah ya taimake ka. Wallahi na ji daɗin wannan maganar da kuma yarinyar nan. Yarinyar nan wallahi in ba a sa mata ido ba wallahi sai ta faka. Yawanci jama'a ko kuma in ce mu ke bari abubuwa su taɓarɓare ba za mu shawo kan shi da wuri ba. Lallai ne ma, mai garin nan ma ya raina mu ma. Har da mu wani nasihan banza su kuma 'yan fadawan hajjasa baki. Sun san wata ba su san wata ba, wallahi. Duk sai sun kwanta bacci kamar mashaya, kamar sun shiga mashaya. Haka duk inda za ka yi ka haɗa duka da naka da ba naka ba ka jawo hankalinsu a gaskiya da shirwa. Yau malima mera ta yi kyan kai. Wallahi kaga ta ke wallahi mera ta yi kyan kai. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ji kan sarkin fada. Allah ya taimake ka. Ranka ya dade. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake mai gari. Allah ya taimake ka. Mai roke shi kai furan nan ko? Allah ya kara maka tsawon rai. Allah bai ka fi karfin haka. Allah bai. Hankira. Allah ya taimake ka. To. Allah bai. Bismillah. Allah ya taimake ka. Gaskiya fara tun kafin Aisha na ji illa bai ma ce wani abu. Wallahi ni ma Aisha ba san abin da zan faɗa ba. Yanda kake ji haka nake ji. Wallahi na haɗiye miyo na fusa a kirga. Mero? Allah ya maki albarka ta ciki tafi Mero. Sa a zama lafiya. Allah bai wannan fara ta yi. Taimake ki Mero. Ba san kira ko? Ha ta ai jeka. Ba haushe wata magana. Ba nan ba ka. Ina jan ka. Man ta kewayo daga ni sai kai. An ce in ka tayi dama ka ba na hannun dama ka. Ya to ba ko ba ni da na san ko ai furar da zai kai ni. Hato. Ai ba wani abu da zai. Ba shi. Allah ya taimake ka. An ci san kira. Ai tun ban ma sha furar ba na fara haɗiye ni. Allah ya taimake ka. Ai wannan furar. Liman. Mai kyau ne. Liman.
Wayo Allah. Ahau. Allah ya taimake ka. Ai. Sauyin kaddara sauyin kaddara. Nawa zan zuba muku su? Ai kawai ki zuba mana ko ta nawa ce har da ke gaba daya sai ka ce ba hannu ba. Yar hannu? Me mana? Yar kafa ce ni. Ke ma da ni dauka a matsayin uwata. Ashe har da ke ake zuwa gari ana min munafunci. Mero ta kashe. Me ya faru da Mero? Wani ya same ta ne. Mero? Mero tsinanniyar aliniya ko wallahi yau sai na san ka mu. Wannan yarinyar Mero zuwa sai har gida ta zuwa maman mu karara a ruwan wanka. Wallahi matukar ina raye baka isa ka kula wata ba. Kai kin isa ki sani in soki dole? Ina yaran nan suka tafi na ce ka su dauko min magana.